A arewacin Najeriya akwai abubuwa masu ɗaura kai sosai. In aka yi wani al'amarin sai gane suwaye masu hankalin suwaye marasa hankalin. An fa mai da rashin hankali ga matasa, a yayin da ni a wani bangaren nake ganin shi mafi yawanci ga iyaye. A zo harkar auratayya, ka ga yadda ake kashe kuɗaɗe masu ɗumbin yawa a irin fati kala daban-daban da ake yi, wanda ake kashe miliyoyi ko kuma dubunnan ɗaruruwan kuɗaɗe, wanda ƙarshe za a ɗauki ƴarka a kai ta gidan haya. A nan abin tambaya, waye mara hankali? Kai uban da ka ba da ƴarka kuma kana gani ake wannan facakar da ƙarshe a kai ta gidan haya, ko kuma ke da kila za mu iya cewa baki san makomarki ba, da za ki bari a kashe wannan kuɗaɗen kuma a kai ki gidan haya da ƙarshe, ko kuma kai mai auren da kake kashe wannan dubbannin kuɗaɗen sannan kuma da ƙarshe ka kasa ta a gidan haya. Anya akwai tunani a cikin al'amarin nan? Wa ya kamata ya gyara? Wanda zai bada auren, wanda za a aura, ko kuma kai mai auren? Wa ya kamata ya gyara?